ina dan gata. Koko? Ka ga na gurin da nake gama? Wannan gurin da kake gani gama kakaran 122. A wannan gwanin ya shuka motocinsa. Anan ba ya shuka motoci da yawa. Allah kaga ya shuka luxurious. La ilaha illallah. Ya shuka wannan mota ya take da suna tattaka fela. Ya shuka motoci a nan gurin. Wato nake gama wata gwanin da ta karama ha baba ga ta karama amma wannan gonar da ke ba ta yi sai da isi wani ai ba ta yi da isi to wai ta lalace kuma wai ke gyara ta ai dan gwaiwan yana shiga na jana yana da gwaiwan kenan akwai gwaiwa Allah ya hore masa gwaiwa amma ga ganda da baba to ai ya za in shiga dangin ku ni ba kai wala su ma nisa wato nake ga ma wannan gonar rake ya taba ka da labari wannan gonar rake da mutun ya shiga idan ya je satar rake ko ya je tira sai ka ta ka ba gonar ya shigo kana magana dawa ba ai magana take ba ai magana take Allah ai magana take ni kuma ba ka labari ba ina jinka wata kaza babun Allah sarki lokacin da ta yi kwayanta madalla gaba ɗaya ta kasa kinkeshewa ina hawa kai kawai na gana kinkiyin suna biyu kuma baka banda kare na mana hankali kawai ka zo ka same ni ka dinga kan tara mana kai don ubanka ni kuma wannan ta kanta yo amma dai na gani da wasan kai ma fa ubanka wannan wa za ka dinga tawa amma dai na gani da wasan da wallahi ya bar ma zuciya ya hakuri ya sama ya zaki a garin nan Allah kudi ba ni karan dare mutum kai ka ku samu dai kure musu banka kai ka je ka dinga taro rigima baka faɗa mun to amma dai na gani dai ai da wasa nake ko kai ka ga da wasa ne mai a cikin ka ni ma rabona da wanka tun lokacin da aka ce za a auren lantai je kai gida to ban da auren lantai din abokina bai san ban san ka ba daga ina kake wai kake ne daga birnin Nisan to sai an jima ka gaida gida to kenan nan gurin tun kan yazo nagode ka gudu ka ban nan gurin tun kan ya zo ya fara ma ta'addanci ka san me nake so da kai ina jin ka faɗa mun an jima kowa ta ce da fuwa ma ka zo mu ci ka san jero da waken ta no